Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Gashin ja bifin baki. Ha'a. Ya kamar nake ganin 1000. Abin ne ya bani kenan baki. 1000. Shi Habib din yana idan. Yana kasa babban layi. Babban layi. Sai anjima. Sai anjima, nagode. 1000. To ni me zan yi da 1000? In ce ban kudin kitso ya dau 1000 ya bani, ni me zan yi da 1000? Wata uwar ce 1000 za ta yi min fi sabilillahi tsakani da Allah da Annabi. Na rantse da girman Allah idan na hade da shi, wallahi tallahi duk abin da na musu ya jawo kansa. Fi sabilillahi me zan yi da 1000? 1000 me za ta yi min? Kitso za ta min ko menene? Ba komai. Wallahi tallahi duk abin da na musu ya jawo kansa. Za a yi ce dau 1000 ya bani, uwar me zan yi da 1000 fi sabilillahi? Habib, in ce ka bani kudin kitso ka dau 1000 ka bani, wata tsiya ce 1000 za ta yi min, za ta yi min. In ce min kudin, in ce maka zan yi kitso amma ka aiko min da 1000. Kawai ina nan wajen 5000 ake ba su, 10000 ake ba su, abin da ya fi 10000 ake ba su. Ni ka dau wannan banzan abin ka dau, ka ce za ka bani in ce yi kitso. Me ce ce za ta yi min fi sabilillahi Habib? Haba amatullah, kawai sai ki zo ki daka min tsawa, ba sallama ba komai, kawai sai kiran sunana. Daka taki ji. Ni 1000 ita ne a gare ni, kuma ita nake da ita. Ni bana son jin wani magana naka, bana son jin wata magana naka. Me zan yi da wannan 1000? Wannan tsiye 1000 ta ka dalla an go 1000 ta banza. Asalin su ya 1000 banza a wajen. Asalin su, asalin su da zan gane. Asalin su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar dai a ce Habib wannan aikin wahala yake, na garuwa yake samun kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Habib masoyina. Wala Habib. Eh, mai gida a Alhaji. Kai so kenan. Eh, na iso na ƙara so Alhaji. Ikon Allah, gashi ni ma na yi late wallahi, ina sauri ne. Allah sarki, dai kuma wururuwa ne da layi. Okay, Allah sarki. Layi shine aka abu. Su ba damuwa, suna ciki. Okay. Ga wannan. Okay, to Alhaji. Yawa, sai a ji a zuzuba musu. Za a zuba musu yanzu nan. In na kai wannan kuma na san layi sauki, zan ƙaro in zabin. To, ba damuwa. Habib. Na'am. Malama Amatullah. Habib, na mai irin aikin da kake ke ga. Shine aiki na, ga ruwa ba, in kawo ruwa in zo a bani dan abin da za a bani in samu in yi amfani da shi, shine sana'a na. Habib, idan har irin wannan aikin kake, sai har kake yar ka samu ka dau 1000 ka bani. Kuma in wulakanta ka Habib, ban taɓa tunanin wani irin aiki kai ke ba. Ko wani irin abu kake, ni dai kawai nawa ka nema ka samu ka bani. Dama haka rayuwa take. A koda yaushe dama abin da ake so mutum ya kasance mai duba yau da gobe, kuma mai sanin cewa kowane level yake zai iya dawowa ƙasa. Amma yanzu na ji daɗi da Allah ya sa kika gane gaskiya, kuma kika fahimci menene rayuwa, kuma abubuwan da kika yi ya sa na fahimci rayuwa sosai fiye da yanzu. Domin yanzu na fahimci cewa bai kamata a ce na yi soyayya a level ɗin da nake ba, bai kamata a ce na yi soyayya a wannan lokacin ba. Na ɗauka da soyayya kawai ana yin ta ne don a ji daɗi, ashe yanzu na fahimci cewa sai ka gina rayuwanka, ka san waye kai kafin ma ka fara soyayya. Don haka ni ruwana zan yi ci gaba da yi. Motar so da zafi tsoro na ke da nan sani abin da na maka godin karni bonono ya sana ke sani in san asalin so, asalin so.